Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ci gaba da kawo muku wancan shahararren labari mai suna wata masarauta. A inda wannan bada yake cewa, na rantse da Allah ban taba ganin wasu akusa masu kyawo kamar waɗannan ba, waɗanda babu irinsu koda a fadar halifa ma. Kowanne akushi da irin abincin da ake cikinsa, wani an zuba soyayyen nama, a wani kuma an zuba da faffe, a wani akushin kuma an zuba farar shinkafa da zuma, wani kuma akushin an zuba masa gurasa ce da miya. Aka dai girke su abinci tari guda daban-daban, suka fara ci suna taɗe suna annashuwa. Ba su farga ba har dare ya kwace musu da za su koma masauki. Abu Muhammad ya ba kowannen su dinare 5,500, ya ce gashi nan kwasha ruwa, washe gari kuma ya ƙara yi musu kamar yadda ya yi musu jiya. Ya tufatar da su da na alfarma masu launin koraye da ruwan zinare, shine irin tufafin da ya yi musu cikin alfarma. Ya himmatu ya yi musu hidima sosai. Da masurur ya ga suna shirin shantakewa, sai ya ce wa Abu Muhammad, ya kamata ka shirya mu tafi, kada halifa ya ga mun dade ransa ya ɓaci. Abu Muhammad kasala ya amsa masa da cewa, to ya shugabana, ya haƙuri dai ka jinkirta mini kaɗan, zuwa gobe na kammala duk shirin da nake yi sai mu tafi. Don haka suka sake kwana ɗaya. Da gari ya waye, Abu Muhammad ya sa bayi suka shirya masa wata fafajiyar fada alfadararsa da take gurin, aka yi mata shiri-shiri na gaskiya. Ya sake yayi hawa, ya sa mata surdi da aka ɗaura wa alfadarar da sauran kayan da aka shirya ta da su. Duka an yi su ne daga zinariya da azurfa da kuma lu'ulu'u. Sai ɗaukar ido suke yi cikin rana. Masururu ya dubi wannan alfadaran ya ce cikin ransa, zan yi mamakin idan har halifa bai tuhumi Abu Muhammad yadda ya yi ya samu wannan arziki ba. Idan ya je masa da tarin dukiya haka. Daga nan suka yi sallama da Al-Zubair, suka fita daga masarautar Basra. Suka fuskanci Bagadada. A kwana a tashi ba tare da sun tsaya ko ina ba, har Allah ya kai su birnin Bagadaza, gidan aminci. Daga nan suka yi sallama da Al-Zubaidi, suka fita daga cikin Basara, suka fuskanci Bagadaza. A kwana a tashi ba tare da sun tsaya ko ina ba, har Allah ya kai su birnin Bagadaza, gidan aminci. Suka wuce kai tsaye wurin halifa. Bayan sun yi gaisuwa, halifa ya umarci Abu Muhammad da ya zauna, sai ya sake gaya mishi da halifa da kyakkyawan lafazi. Sa'annan ya ce da shi, ya shugaban muminai, na zo maka da wata yatsaraba, inda ya yarda na kawo mashi wata tsarabar a gabansa a yanzu. Halifa ya bashi dama. Daga nan sai Abu Muhammad ya ɗauko akwati ya buɗe shi, ya fara zaro tsarabar da ya kawo wa halifa, tsarabar da babu tamkarta. Daga cikin tsarabar akwai wata kibiya da aka yi jikinta da zinariya, sassanta da yakutu, ganyayyakinta kuma da zabarjadi, an yi shi da zabarjadi, ‘ya’yanta an yi su da lu'ulu'u, girman ‘ya’yan kamar ƙwayayen tantabara. Halifa ya cika da mamaki ganin wannan itaciya gayar mamaki. Abu Muhammad ya kuma jawo wani akwati ya buɗe, ya zaro tanti irin wanda ake kafawa sarakuna idan sun fita shan iska bayan gari.
idan an tafi farauta ko yaƙi, shi wannan tanti an yi rufin sa ne da dardumar da aka saka daga alheri ne, dardumar da aka saka ta da alheri ne, da kuma jan jauhari iri daban-daban-daban da aka kawata ta da kwalliyar zinariya da yakutu da zubar waje, zanan surorin tsuntsaye da dabbobi iri-iri na gida da na daji. Sandunan da ake kafa wa tantin da su kuwa an yi su ne daga ɗanyen itacen turaren sandal ɗan asalin Hindu, waɗanda da zarar an fito da su waje wuri zai gume da ƙamshi, matuƙar ƙamshin gaske kuwa. Halifa ya yi mamaki, matuƙar mamaki da waɗannan abubuwa da ya gani. Abu Muhammad ya dukar da kai ya ce, ya sarkin musulmi, ban kawo maka wannan tsaraba ba don kwaɗayin wani matsayi da za ka naɗa ni ba, ban kuma kawo maka su ba a matsayin rashawa wai don wani laifi da ban aikata ba. Na kawo maka su ne domin kuwa babu wanda ya dace da waɗannan kaya sai kai, ni ba kowa ba ne face talaka daga cikin talakawanka. Kuma idan Halifa ya yarda, zan nuna masa wata baiwa da Allah ya hore mini. Halifa ya ce, aikata abin da kake so mu gani. Abu Muhammad ya ce, to madalla. Ya dubi wani gini da ke jikin fadar, ya motsa leɓɓansa kamar mai karanta wata addu'a, sai mutane suka ga ginin ya zo gabansa ya rusuna. Abu Muhammad ya sake yin wata ishara, sai ginin ya koma inda yake, ya kuma miƙe kamar yadda yake da fari. Daga nan kuma ya yi wata alama da idanunsa, sai aka ga dogayen akwatuna sun bayyana a cikin fadar. Ya yi musu magana, sai mutane suka ji kukan tsuntsaye na fitowa daga cikin waɗannan akwatuna. Waɗannan abubuwa sun ƙayatar da Halifa ainun ya ce wa Abu Muhammad, ya aka yi ka samu duk waɗannan abubuwa? Shin ba kai ne ake kira da kasala ba saboda ragwancinka? An fice mini mahaifinka wanzami ne mai yi wa mutane aski a gidan wanka, an kuma ce mini bai bar maka komai ba sa'ad da ya mutu. Abu Muhammad ya ce, ya Halifa, abun duk da mutane suka faɗa maka game da ni, wannan dukkansa gaskiya ne, amma saurari labari na kaji, akwai abun al'ajabi a cikinsa wanda da za a rubuta shi da tsinin allura bisa ga kusurwar ido, da ya zama abin allura ga masu hankali. Ka sani cewa, ya shugaban muminai, Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon kwana, kamar yadda ka ji mutane sun baka labarin ƙuruciyata, to haka ne. Ko da ma mahaifina ya mutu, bai bar mani komai ba sai zabirar aski, domin kuwa shi wanzami ne, kamar yadda aka faɗa maka a baya. Lokacin da nake yaro, ana kira na da suna Abu Muhammad Kasala saboda tsabar ragwanci na. Ga kuma son jiki, sai ka ce kyanwa, saboda kasala idan na kwanta barci a cikin inuwa, sai rana ta cin mini ina ji ina gane ban tashi ba. Komai kudar da ranar take yi mini, ba ni da ninyan tashi in shiga inuwa, sai fa in wani ya zo ya riƙa mini hannu na tashi. Haka na tashi sangartacce har na kai shekara 15. Lokacin ne kuma mahaifina ya karɓa kiran Ubangiji, ya mutu bai bar mini komai ba na dukiya sai zabirarsa ta aski. Bayan rasuwar mahaifina, sai mahaifiyata ta shiga ɗawainiyar neman aiki da za ta riƙa samo mana abinci muna ci, har ta yi gamo da ƙatar ta sami wurin aiki. Sai ya kasance kullum tana zuwa wurin aiki domin samo mana abincin da za mu ci,
ni kuma kullum ina kwance gida sai ka ce ruwa in mimmike abina bisa shimfida ina jiran dawowarta idan mata dawo bana iya tashi sai ta kama ni ta zaunar da ni sai ka ce mara lafiya abincin ma sai ta bani da baki sai ta bani a baki sannan zan samu na ci kash labari ya dauko nisa amma gashi kuma lokaci yayi mana hannunsa ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba yadda za ku ji yadda waɗannan bayin Allah suka kasance da kuma irin baiwar da